mata ya kulan nan ba nauyi ko abincin da kike ne bai gama sauka. A'a to ni ban dafa komai ba, ko na yi ba za ka ci ba, sai ka koma layi wacce ka je nema. A'a ni dai hajiya ban je ne gun kowa ba, kuma kin san hajiya ba za na miki karya ba. Da alama ni na ga baki son wasa ba, bai kamata ce ni da ke akwai zargi ba. Da abun mamaki kare a ɗakin kura, na ji labarin har gidan da ka je hira, har kana zancen mai kamar ta bata da zara, sai ka koma layin ka kwana ba dai nan ba. Uwar gida ta kin san da ni da ke ba rabuwa, Kai ka jawo malam ni ka sani cikin damuwa. ba hira na je ba, na je ziyarar yan uwa. Karkarai dan wayo sai in fasa ma tumbi. Ko ki tambayi Audi domin ko ya san gaskiya, tun da kin yarda da shi ba ya yi miki karya. Malam Audi kan dama bakin ku daya. To ki tambayi shehu na Allah ba zai yi karya ba.